kuka ce a gaya muku Malam Hussein ya zano guda 10, ni ma nace zan zano guda 5. Daya shagube Malam Hussein a ciki. To bari in gaya muku hulɗar da muka kulla da kasashen duniya a da kowa mu ba za mu kulla ta ba, sannan kuma sai Faransa ta yarda. Nan shekaran jiya masu kuɗi daga Egypt su 42 ko 40 suka zo suka nemi a basu dama su sa hannun jari a cikin Niger domin sun ga kasar za ta ci gaba. Kaga shi ma wannan ci gaba ne. Na biyu, kar ku manta a da kasar mu in za a biya ma'aikata sai an nemi taimako da kasashen turawa sun ba mu kashi 40 cikin 100, sannan kasa ta yi fafutuka tsakanin cin bashi da abin da take da shi ta biya 40 cikin 100 na budget din kasa in ana yi. Yanzu kuma duk watan 10 da kai mu muke biyan ma'aikatan mu a cikin kudin kasar mu da kudin gwargwadon abin da Allah ya bamu. Kaga kenan tun farko zalunci ne ake yi, an iya daukar dawainin ma'aikata. Sannan na uku shine kuna ji shekaran jiya ne aka fallafa cewa kasashen turawa za su ba Niger taimako na miliyan 70. Suka ce saboda sun ga Niger tana haɓakowa kuma akwai alamar ci gaba cikin harkokin tafiyar arzikinta. Kaga kenan sun san ko ba su ba da wannan kuɗin ba sai an ci gaba, wanda muna cikin mutane suka ba da shawara a bar musu kuɗin su, mu yi haƙuri da abin da Allah ya muna, abin da Allah ya bamu. Kaga sannan wannan, sannan a cikin magana ta hanyar Tesawa Maradi, 'yan siyasa nawa ne suka cinye kuɗin wannan hanyar ba a musu komi ba. Ku ta kalli har yanzu ina aka kwana akan wannan hanyar, tana cikin bukatun 'yan Nijar, manyan bukatu. Sai kullun a dinga karanta mana za a yi kowa ya cinye da an bashi kuma a yi shiru a kyale shi. Sannan abu na 6 banda ma na 5 din, a da talakan Nijar bai isa ya yi ihu ba. Yanzu ga kunan ku 'yan bazum sai yawai kuna ihu kuna faɗa abin da nan kuke so kuma an kyale ku. In talakawa suka kuka, abinda gwamnati take fara yi ta yanzu dubawa take yi ta ganin akan me suke kuka, gaskiya ne ko kuma ba haka nan bane ba. A da in kai kuka ko kan gaskiya ne sai an kamo ka kai bayani, sai ka bada ba'asi, kun ba ba'asin ne za ake bukata ka bayar ba, jan kunnan ka ne za a yi dan kai shiru, mulkin kama karya. Kaga kenan in mutum ya ce yana bukatar sanin abin da CNSP ta yi, akwai san rai cikin al'amarinsa, akwai kanshin jahilci cikin fahimtar da yake ma abubuwa. Muna mai baku hakuri, ba mu zo don mu yi tallar CNSP ba, shi yasa ba ma faɗin muku ayyukan da take yi, sai dai mu kullum mun kiran da muke mayan ƙasa a zo a haɗa kai a tafi. Wallahi tahiya ba ta yi sai da haɗin kai. Adawa duk ba ta ka bace, lokacin adawa ya wuce. Ka bari in gaggar siyasa ta an kaɗa ta, ka je ka yi duk abin da kake so, ka tallata ɗan takarar da kake so, ba wanda isa halaka. Amma a wannan marar duk wani abu na san rai ka cire shi, ka zo a gyara ƙasa. Wannan shine muke fata da 'yan ƙasa.